baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba. Wane ne Professor Kamal Barikir? Kana so ka zabar da tarihi. In baka san gare ba, Malam me yasa ɗalibai ke kiran ka end of drought? in baka san gare ba, Professor suna ne. Professor da baka iya rike kanka. in baka san gare ba, Sa hannu haka kadai ba a sa hannu sai an bincika wasu abubuwan na ɗaya. Na biyu in baka san gare ba, ka ga mutum ya ce wai takarda fara ba ta da komai wai ya kama ni da ita. in baka san gare ba, Tsauri da wurin ɗalibai, tsaurin jarabawa, tsaurin abubuwa, kuma musamman ana bada misali da kai. Me ka ce game da wannan zance? in baka san gare ba, Ka taɓa samun wani ƙalubale ga ɗalibi ko ayansu ko abu makamacin haka? in baka san gare ba, Ko jika ta kace za ka karba ne a nawa tunanin malpractice ne. in baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san